ina son aure da za ki bani dama da za ki bani dama mai sona ki ce da ni na kawo kudin aure na rana ta shakuna zan je gurin mubana assalamu alaikum mahaifina yau na zo da mu yi magana magana ce ta rayuwa na kusa da kai ga da zauna Allah sarki baba na baba ni ne a yi mini aure na yi girma da hankali baba a yi mini aure baba a yi mini aure baba a yi mini aure baba na yi sa aure baba na yi sa aure in baba ya ki mini aure zan tashi ne da sauri in je in baka kyawaran baba ta tabi da aure mama na zo gurin kike wace sani magana ce ta baya yau zan yi tuni maganar auren da kika ce za ki mini da kika ce sai da hankali sannan ko za ki mini aure yanzu na girma baba domin zai iya noma na yi hankali mama ki nuna ni da kyau ki mini aure in ko kike ki mini aure mama tun da dai na ga na yi girma sana je in siyar da gonan baba in kai sadaki idan su wuce nake so ku sani zai bada aure mana aure ayi mini aure baba ayi mini aure ayi mini aure baba na yi sa aure ayi mini aure baba na yi sa aure ayi mini aure daɗi zance idan na yi aure ayi mini aure mata da waje su yi aure ba a sha sun ji daɗi gobe amarya da ango kaga suna ta nishaɗi baba ayi mini aure Na ga baban ma kamar ban soro ne.